Salam, dakata. Shin wai kai ka ɗauka cewa daga yin karatun support and resistance shi ke nuna cewa kai ma ka zama trader, ka zama ƙwararren trader? Ko don ka je YouTube ka ji an ce idan market ta tashi daga support za ta koma resistance, sannan daga resistance za ta dawo kan support, sannan idan ta yi breaking resistance ta dawo ta yi retesting, market za ta yi pushing up, za ta dawo ta yi breaking resistance, ta ƙara retesting, ta ƙara dawowa kan support, idan ta yi breaking, kai ka ɗauka haka abin yake? Haba, to inda a ce haka abin yake, ai da kowa ya zama professional trader, da kowa ya zama biloniya a wannan harkan. Domin yanda za ka iya fitar da support, haka wani ma zai iya fitar da support. Da yawa wa'insu an ce musu idan market ta tashi daga support za ta koma kan resistance, idan market kuma ta zo kan resistance suna yin sell, sai kuma market ta zo ta yi hitting SL nasu, market ta dawo kan support, daga kan support sun yi buy, market ta hitting SL nasu, sai abin ya ta rikitar da su su rasa ma gane me ke musu daɗi. Su dinga ganin kamar masu market ɗin nan fa kawai tana kallon su ne, kamar jira suke ta shiga kasuwa ta zo ta hitting SL nasu. To dakata ka ji abin da aka ɓoye ma. An ɓoye ma abin da ake ce ma data analysis, sai aka gaya ma analysis. Tabbas an ɓoye ma abin da ake ce wa data analysis ne. Ba a gaya ma menene data analysis ba, sai aka nuna ma kawai analysis. Kuma abin da ya kamata a fara nuna ma shine a fara nuna ma data analysis, sannan sai a nuna ma analysis ɗin. Domin in baka san data analysis ba, to haka za ka yi ta shan wahala, a wannan market din. Menene ma wai data analysis, sannan menene analysis? Duk wani chart patterns da ka sani su double bottom, double top, rising wedge, falling wedge, inverted and shoulder, head and shoulder, wannan flamingo pattern da sauransu, duk wani chart pattern da ka sani, wannan chart patterns ɗin yana kan abin da ake kira under data analysis. Shi kuma abin da ake cewa duk wani chart pattern da ka sani shi yana under analysis, shi duk wani chart pattern da ka sani su double button, rising wedge, falling wedge, inverted and head and shoulder, duk wannan chart patterns da ka sani su suna kan under analysis. To shin menene wai data analysis? Shi data analysis yana nan da yawa. Ka ga na farko a data analysis akwai external liquidity, akwai internal liquidity, sannan akwai toning liquidity, akwai amount of grip liquidity, akwai mitigation method liquidity, akwai equal low equal high liquidity, akwai funds of control liquidity, akwai developing POC liquidity, sannan akwai balloon profile liquidity, sannan akwai unpaid liquidity trash, sannan akwai liquidity hunting, akwai endorsement liquidity. So wannan shi yana kan under data analysis ne. To fa sai ka san analysis, sannan za ka san menene data analysis. Domin sanin analysis, sai ka san data analysis, domin sanin a data analysis shi zai taimaka ma gurin iya fitar da analysis naka yadda ya kamata. Shi zai baka damar ka iya controlling na kasuwa, shi zai nuna ma ina ne direction na kasuwa, shi zai nuna ma me kasuwa take shirin yi. So shi yasa da yawa mutane ba su san menene analysis, ba su san menene data analysis ba, kawai su sun fi sanin analysis. Shi yasa kaga suna shan wahala a gurin trading, shi yasa kaga yaushe market na hitting SL nasu duk lokacin da suka shiga kasuwa. Domin an ɓoye musu wani sirrin da ke cikin wannan harka, na shine ba a koyar da su menene data analysis ba, sai kawai aka koyar da su ainihin analysis. Kuma yana da kyau a ce kai ka fara sanin ma menene data analysis, sannan ka zo ka fara tunani akan abin da ake cewa wai shi analysis din. So wannan su ne abubuwan da ya kamata ka fara sani a matsayinka na trader, a matsayinka na wanda yake so ya zama expert akan wannan harka na crypto trading ko kuma forex trading. So wannan shi ne kaɗan daga cikin bayanin da na zo muku da shi. Sannan kuma wani abu da baka sani ba, sai fa ka san external liquidity sannan za ka san internal liquidity. Sai ka san external liquidity sannan za ka iya sanin ma menene wai internal liquidity. Sannan sai ka san internal liquidity sannan za ka san external liquidity.
So wayannan abubuwan su ne abubuwa matakan farko da ya kamata a ce ka bi kuma ka san su, domin in ka san su za su taimaka ma kwarai da gaske gurin ganin kana trade naka yanda ya kamata ba tare da samun matsala ba, ba tare da wani hayaniya ba. So shi yasa insha Allahu a wannan video din zan dakata a daidai wannan lokacin, kamar yadda na yi bayani ce zan yi bayani ne kawai akan abin da ya shafi analysis da kuma data analysis. So insha Allahu idan kuna bibiyar mu a wannan channel namu mai albarka, insha Allahu zan yi muku bidiyo akan yadda za ku iya gane data analysis da kuma yadda za ku iya yin analysis ma na market gaba ɗayanta. Sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku darussuka masu fa'ida, masu matukar amfani kwarai da gaske akan wannan harka na forex trading ko kuma crypto trading. Sannan akwai link namu wanda muke bada free signal a group namu Telegram da WhatsApp, so za ku iya joining na wannan group din, za ku duba cikin ainihin description na ƙasan wannan video din, za ku ga wannan link din, sai ku joining ko WhatsApp ko ainihin Telegram namu, za ku dinga samun free signal wanda muke ainihin dropping kullum a cikin wannan ainihin group namu. Sannan kada a manta wannan video a daure a yi sharing ma mutane wannan video din, sannan a yi liking nashi, sannan a yi subscribing na wannan channel din domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.